Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah mu tsaya mu bi dokoki mu tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah mu tsaya mu bi dokoki mu tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah shirya mu da ramu da tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah shirya mu da ramu da tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Kowa tsaya ga annabi Muhammad. Ba shi wulakanta a duniya kuma bai yakuna a lahira in ya tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Kowa tsaya ga annabi Muhammad. Ba shi wulakanta a duniya kuma ba yakuna a lahira da tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Kowa tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Kowa tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah dan Allah Allah sanya mu bi annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Ya Allah dan Allah Allah sanya mu bi annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Sanya mu bi annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Tsaya ga annabi Muhammad. Za ka farki Ubangiji a kan aiki na yi, kada ka sha kundin ke ka sha kundin ke nawa don Ubangiji a kan aikinka. Komin sanin mutum baya wuce tsakanin annabi. Na tsaya ga annabi Muhammad. Zo su gwada mana yanda za mu gani. Na tsaya ga annabi Muhammad. Mu tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Mu tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad. Mu tsaya ga annabi Muhammad. Na tsaya ga annabi Muhammad.